mulkin an fitar da kuɗi naira biliyan 1 an bashi a samu wai matsafa su yi tsafi juyin mulkin ya nasara. Yanzu yau wani shehi da ake ta hayaniyar an kama shi, sai na kira jihar da abin yake faruwa, nake tambayar wasu daga cikin wa me yake faruwa ne. Na farko dai na ga ba yaro bane, inda ma mu ne ire-iren mu masu jini a jika a iya cewa kila wa'azi ne yayi zafi. Me ya faru ne? Wallahi maganar da aka gaya min abin takeici. Kuɗi ne masu nauyi. Kun san a kwanakin baya an ce wai an yi zargin juyin mulki ko? Wai jami'an tsaro suna bincike sai suka gano cikin yunkurin juyin mulkin an fitar da kuɗi naira biliyan 1 an bashi a samu wai matsafa su yi tsafi juyin mulkin ya nasara. Kaga mu ba za ka taɓa jin wannan shegantaka a cikin mu ba. Wai a baka kuɗi wai ka tattara bokaye wai su yi tsafi wai a kifar da gwamnati. To kaga wannan yana daga cikin abin da kullum muke faɗa, ya kamata su sufaye masu hankalin cikin